yarinyar ki da ke shine zaki biye wa rudin zuciya ko gidan miji na farko biki shiga ba shine kika zo kika saki wannan gonar nono haka dan girman Allah dan Annabi ki kuma wannan wakan katara da haka ta zo miki ummi bantare wannan wani irin rayuwa ne ummi gaba ɗaya kin zo yanzu bireziya gaba ɗaya nawa ake sai da ita in ma ba ki da kuɗin bireziya ki siyo ƙananan leda yar fitika bakan nan kowane ɗaya sai ki zira shi ki tsantsama abin ki suturta shi haka ake so amma ku dinga banzatar da wannan alfarma da ubangiji ya muku baiwa kika gaba ɗaya da kika saki ƙoraman nono kenan kika bar maza su zo su yi ta iyo kenan kike nufi ko menene wannan abu wannan abu ki suturta shi sai ki fito da shi gaba ɗaya ki dinga wani tantsire da shi wannan abu kuma yau da za a zo a ce wani ya dimbila duk sai abu ya zama abin rigima in an muku magana ku ce an shiga sabgar kuɗi yanzu menene amfanin wannan tsakanin ki da girman almu in dai zamu ga irin wayannan abubuwan a TikTok wallahi sai mun yi magana amma wannan wata iriyar rayuwa ce nuna ki gumbarsa ko narkewa ba ta yi ba da gumbar shi da komai bakon gaba ɗaya yanki ma da ki shiga ɗakin miji ba da ganin ki amma ki fito ki dinga raba tashe da wannan din nono wannan bai kamata ki ba wallahi ummi bantare dan girman Allah ke ma ki cire yaushe gaba ɗaya alhamis din ta ki tai bare ki gaggawa zuwa juma'ar ummi